Allah mun gode maka din me neman mu da sharri kowai ko a gabas ko a yamma ko a kudu ko a arewa Allah ya mana maganin sa masu neman mu da sharri na gida da na waje na nesa da na kusa Allah ya mana maganin su makiyan mu na sarari da makiyan mu na fili Allah ya mana maganin su tsinannu da ba sa kaunar mu ci gaban mu Allah ya mana maganin su Allah ya tsine mu Allah ya wadarantu wanda ba sa kaunar mu ci gaban mu na kusa da mu na nesa da mu Allah ya mana maganin Allah ya tawo zafin mana su tsinannu Allah ya mana maganin su kaga Allah ya tsine mu in ni zaka tsine ka fito fili ka ce Allah tsine da alko Allah raba ka da shi kana ga wa Allah kana addu'a kana kallo na me ne kallo na ba Allah kake ga ba banda da wani da baka cikin zuciyarka maran mutunci sallama nayi to sallar da kai Allah kake ga me ne kallo na ka zo ka tare ina addu'a shikenan kuma sai ka tsarku to me ne cewa mukiyanku na kusa da ku da na nesa to ba za ka addu'a ka ne mu tsari ga mukiya ba to kuma sai ka rinka kallo na to shikenan mukiyan mu nesa mukiyan mu na nesa da mukiyan mu na nesa Allah ya tawo zamu nasu ka fito bili ka ce da ile kawai ka fito kai kai nake hado da kake salamu Allah kai mana maganin da wa kake tinanun tinanu da ba su da sabba da ba sa kaunar da ba sa kaunar mu na fi karfin ka billahi nazi na fi karfin ka kai dun banza kai dun wafi banza kai mu kai dun banza mai matsala ta da yanzu dan Allah bai tsani wucewa ni zo bawan Allah nan zan buɗa ki na yana zauna ne yana addu'a amma yana Allah ya raba mu da makiyan fili da makiyan koyo da makotan mu kuma yana kallo na yanzu dan ni yake gaya ku ubangiji da ya halicce shi amma dan nan kai yawa ki addu'a sallah fa ne nan kai sallah azhar fa ne to yanzu bai tsami duk da ba ambata suna na iba addu'a ba Allah yake gaya ba to me na harala ta yana kallo na to kai kuma me na ga dan tunda bai ambata sunan ka ba to ai tsinan nan ne ka dauka ka yafa to ai tsinan nan ne shi sai to ai tsinan nan ne kaji kai matsala kake kaji inda magan ta sa gaba kaji matsala kai ya gaske ta fita kaji matsala kake nan da Allah bi hakuri da ni ina bosho ita fa addu'a ba haka yake yana wannan kamar gatsali ma kake yi ai ba addu'a kake yi shi ubangiji idan zaka roke shi abin da ake so kai ana so ka samu nutsuwa na farko ka sami yaqini sannan idan ka zauna abin da ake so ka fara yi wa Allah kirari Allah to kai wa Allah kirari ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masa salati inda hali abin da ake bukata kai wa dan uwanka musulmi addu'a ta mun fatan neman zaman lafiya fatan samun lafiya marasa lafiya fatan Allah ya ji kan waɗanda muka rasa inda hali kar ma ka shigar da bukatar ka amma tunda idan ka mutu da bukatar sai ka sannan kuma sai ka zo sai ka fita ka bukata a gurin ubangiji to yanzu bi tsani amma ka kama suna ka ce ko ka ce wani Allah ya masa kaza Allah ya tsine wa wannan ai ganganci ne to yanzu shiga ɗakin sa bane addu'a shiga ɗakin sa bana da ila ai ba sai nan ai gurin kowa da kowa ne to ai masa nan masallaci ne nan ba kowa fa a gidan nan da ai to ya zauna yake alƙiki sallan nan bai san cewa zaka shigo ba ka shigo ka tarar yanayin addu'a nan kuma bai kama sunan i ba wallahi ne mutuna sunan saboda an dai kuma ba dai fitina kuma kuke ne ba kike ne ma ba kike ne ma ba kai ma fa kai laifi kai eh kai ma kai laifi da ka ga shi in kana yi a fili to kuma yi a zuciyarka kan ma yaji abin da kake faɗa yanzu kaga duk ba abin da ya haddasa wannan illa jin abin furucin da kake yi inda a zuciyarka kake yi ba ma zai kawo wani abu ba ita har abada fa zaman lafiya fa mutane fa su suke saiwa kansu fa ba wani ne zai sai musu ba da ka ganshi ya shigo kana addu'a ko da a fili kake yi sai ka koma cikin zuciyarka kai a zuciyarka dan a zauna lafiya na fi karfin ka to da kai nake dan Allah a takaice ma bari mu hawa ita addu'a in ka zauna kalma daya biyu ta isa ba sai ka wahalar da kanka ba idan kai addu'an nan kace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Allah ka gama komai bai je makaranta ba dunya da lahirin gaba ɗaya ka roki Allah ya maka wallahi to bai je makaranta ba wallahi kuma ka addu'a kake so kai ka yi mai zurfi sai yayi sai kai kiyamul layli gaskiya ne wannan shi ne amma dai ba su fitina kuma ake nema ba to bai kamata a dinga irin wannan kai za ka koma makaranta kowa makaranta kaji in za ka koma makaranta kaji to kai yanzu kun an gama magana me ne aka yi ni koma makaranta ina ruwanka da shi eh ni matsala ta da ku arfa laila arfa laila tunda shi ne arfa laila ai na fara ruwanka ce ne arfa laila banza kai din mu biya kai saka zo ka duban kai ka ce zaka ga magana yo kai kai ka yi saka kai ungulmun dan wuta na kamar wannan kai
ba ma buje ba ma buje ya ka dan gidan dare ji kan fara dan gidan dare ji kan fara wanda ba ba iyayen ku mun san su ba mun ba ba garin ne ya je ka baban baban mun ji kan fara garin a to ni ba da ni ba lokacin da baban su zai zo garin nan inda na yi muku nasiha Allah ya ba mu da garken kan ka baban mu baban ku zo garin ku ba da garken alade ku zo ba da garken kan ka ba yau zo garin ka kan ku kakan ku zo garin nan kakan me ba ku ba su gida amma kai ne yake da yake arne ne ku ku ba da dan mutai ne amma kan dutse irin ku kawai kawai kan ne yake ina sallah ku da ganye suke yawo solo bolo bobo solo bolo bolo bobo bolo bolo ba ka kan ku suke yi ba akan dutse mafiyata ta gu arnan dutse bolo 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 ba anan muka zo muka basantar da ku ba shegu anan mangala a mangala aka ku aka aka sauke ku sharafi ku ka bada saka bada ai saka bada saka bada dare dare ko dare ubanka fara fara ko da gafin bari nuna da hannu ko da gafin fa bari nuna da hannu ana fadakin sai ki dan dan shege ya na da mu mutum ne ke makaranta to mutumin da ya ga mai yawo asaba oloru eh ina da baka je yawon duniya ba ka san da yanka ba ta san da yani ta iskanci ba banza maka ma kuma wannan ban tattaka ka ba Allah tsira kuma zaka tayi daga ɗakin nan yake da yake saboda wallahi zaka tayi a saboda yake ce da yake saboda eh ko kai ne mai gida saboda kai ba mutumin arziki a kun bayani kenan don banda sai kuwa an ce tsinanin fili da tsinanin koyi muna nan na Samaeliya Yalis eh irin ku irin ku eh ya na Samaeliya Yalis eh irin kuma wallahi zan jaddada masa irin ku wanda ba su je makaranta ba suke abu na shirme kuma ba su yadda a gaya musu gaskiya ba suna nan da yawa dama na Samaeliya ya bude makaranta ta Islamiya ta kawo Samaeliya ya bude makaranta ta obafiwa da ba su da ilimi to ka je yi maka rijista ka koma makarantar sa ibaka ilimi haka ya gaya maka kwarai da gaske irin ku aji nawa ya bude to ai ni na Samaeliya ai ya san nan na yi makaranta ne Allah kike gashi yanzu ka san na yi karatu ai na Allah ya jikinta jani ko mai mutu ba da ina yake tambaye shi ajin mu dai da shi a ina muka tamba ba dan jani makaranta yi jani makaranta yi kawo ba ba Allah ya da kun yi da yawan duniya ɗan iska kuna can daga nan da kai har tijani eh eh tabbi da amma dai wannan dan ba na arziki bane kai ne ba na arziki bane kai billahi allazi ba yau da cewa kace da Sa'idu kai karatu to na san Sa'idu ya sai dai ba soke ba eh ai ba soke ba wa ni dai nan mu muke je makaranta da Sa'idu Allah ya ji malamin mu magana ta karshe eh kai kara zama anan kai mana addu'a kofa dakin nan kofa dakin nan billahi allazi ba mutum da yake hana ibada anan to mu zuba shege kafa sa shi ke to mu zuba mu gani to shi ke nan mu je tsohon bagage tsohon ba ma guje dan iska shege dan gidan dare jikan fara eh da ido zo mana me ran mu kakan ka fa da daba karnuka fa zo garin nan yo ku kai ne baka da daba da garken karnuka fa kakan ku zo garin nan kakan mu ibasu ibawa kakan ku gida da garje ma aka kore shi ku da kuke akan dutse arna ko wando ba kwa sawa ganye kuke sa a ginduku kula oh bo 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 to kai ba a ni ka ni a kwari ba kuke sa bumburun bumbum ka amma da iska dake ye bumburun me suke sa me suke sa me suke sa bumburun kwari suke sawa a me suke sawa a kuma wannan so ai wallahi mun ga da dare ba me suke sawa me abar ai da wannan kuwai yau me sai an fada ai da wannan kuwai ai duk mai hankali ya sa abun da yake ni da ba wani ba wani billahi ladi abar ka ba komai abar a to duk mai hankali ya sa abun da yake nufi aikin banza aikin mubi